SHEGEN KAUYE. Ai, wani ya samu guri ya barar da je a gona. Bai san shegen ƙauye ba. Yanzu za ka ci maka. Alƙur'an wannan bai san shegen ƙauye ba. Yanzu za ka ga illan shegen ƙauye. Ina kayan aikin su. Rage mai buri da wando. Alƙur'an ƙato zan sa. Ba bacci kake ba? Ai koyon jikinka zai gaya ma. Da yau ba za ka ƙara zuwa gona ba. Barar da je a gona kana bacci. Kai mai buri da wando. Waka. Kai, sauri mana. Ka ji ƙato. Ba ka wai. Kashin wai shi ɗan gudu wani wa shegen ƙauye kenan. SHEGEN KAUYE. Ai don wanda zai motsi a ƙauyen nan alƙur'an he jikin ya gaya mai. He na yi maganin kowa a ƙauyen nan. SHEGEN KAUYE. Shege kabila. Dole kake kashe mu. Maro wayarka. Ke ta fasi ne waya zai baki. Na ce ka maro wayar. An taya mun subscribe. Magana subscribe ne dama. To ya sunan sa. Samari Seleti. Ka ji ƙato. Very selective. Kai mai buri da wando. Waka. Kasi ya dona ya yi subscribe. Taya mun ƙararrawa. Ya dona kurorawa. An taya mun ƙararrawa? To, sannan ka gaya wa jama'a kowa da kowa yi. In ba haka mun kusa ma kai yanzu nan. Ah, ke fada mata. Jama'a dole a dana mata subscribe. Very selective sannan a dona mata kurorawa. Domin kullum kashe mu za ta yi mata balla. Yayi. Aka haidan ku.